shehu Ibrahim gashi rawe ya shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu gashi zaune manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi zaune Allah da kai dai gashi jama'a musulmi sirrin shehu Ibrahim ne anan zaune shehu Ibrahim yana cewa wa fi sabili ahmadun wa ahmad la ya tamma fihi ma ba'd su kawo kuri sho Ibrahim ne yayi wanda zai danna har lahira yana da wani zaka kowa ya tsara zuciya dai Ali ba yake yana tare da tawaga